Ina malam aran buɗa. Na jin ka. Ka san jiyan nan iska nan da aka yi wata goguwa. Kai. Balbalin bala'i goguwa. Ai sai an yi iska ni zan gama. Wai abin mamaki. Wato iska da ruwa iska wani haɗaka. Ka gane? Na jin ka. Sai iska sai cin ɗaki ɗan masarar da ka aje ko wani amfani sai watsun shi waje. Ruwa zo kuma sai wuce da shi. Ba ni yadda a dashi ni karke gida na sama haka. Na shiga gida ana iskan nan. To na zo na shiga gida tabbata sun cewa na iska na kai gida na kwanta. Na farka da zai yi zan fito zai sallah asuba. Yawwa. Na san kafa nake dan kawai sai na ga ruwa. A ce wace na. Ai sama goyen daga bijirgin dawo. Cena ina. Can cena wanda ka sani cena nan. Ai kawai in ce wannan iska da iska da ake abun mamaki. Abu kan ba duniya ba. China ba. To bari an baka labari. Ina ji. Jiya. Na je gona na. Nan baya gonar da ka sana wannan nan ina ji. Na fi sati ina shukan taliya. Dan ma ina yi tana karyewa yin taliyan nawa. Taliya. Yanzu kai malam aran bura ina ganin ka da mutunci. Ni za ka ci min mutunci irin wannan ni yanzu ni za ka ci da mene? Ya malam aran bura ina ganin ka da mutunci yanzu. To har da ka zo ka rinka ruburbuda makariya kana cewa a gidan uwa ka tace a cikin taliya. Kai da tsaya. Tun ma mun ƙarya kace gidanka ya koma China ni ban ci ƙarya bane sani. Ni zan ba ƙarya. Da mutunci malam. Ya ma zo cikin limaya ya kuma ka zama da gizi. Ku zauna ku da labari. Ai ba za ku bi labari ba. Wallahi. Kai ya ma zo cikin limaya na zo ka ga wannan da suke da wari. Ai ku za ka ta ku da labari. To. Kun san ji an yi iska. A jiya ba yin iska. Iska da ai je ayya. Kai. Kai. Ya shiru dalla ka wata labari. Kun san ji an yi iska. Na'am. Kai. Wannan ita iska ne. Da Allah ka bari. To gaba mutane abu kuma kana lasa mana kana bari. Kan ka san ji an yi iska. To tun nan na je na kai ma Alhaji Anas MM kuɗi naira 250. Na siya fejin shi. Yawa. Mun je da akar mukan na M da kada ya mun shaida. Na gan ku lokacin. Alhamdulillah. Na ga kiran ku na gan ku. Ma gan su. To yi ne na ka dauka naira 5,000 na ba akar mukan na malam ya rabu da ada. Ka bashi da ada? Na bayi da ada. To me zai faru? Ji an yi wannan rabka ta iska. Ai gwajiya. Ai gwajiya. Abun ma ne na faɗa muku. Ai sai a ce ba al'amari. Ai ka san ji an yi iska nan. An ji an yi iska. Ka ta iska nan. An yi iska jiya. Wallahi na je na duba na ga ban ga feji na ba. Iska ya gudu da fejin. Malarin buda. Yato ai duk wani shi kan buda kan wanda shi. Kai, kai ba ku cin ina ne? Ai wallahi na ta kudin da gari an biya feji na. Kai ba ku cin ina ne? Kai ma ku cin ina ne wannan bandaki? Wannan irin Wannan irin kai ma ku cin da kashi da kai.